A ci gaba da ƙoƙarin shawo kan matsalolin tsaro da suka addabi Najeriya, sojojin ƙasar sun karɓe bindigogi sama da 500 daga hannun mutane a jihar Filato cikin shekaru biyu da suka wuce. Matsalar tsaro a Najeriya tana da nasaba da yawaitar makamai a hannun jama'a, a cewar masu sharhi. An kiyasta cewa akwai ƙananan makamai sama da miliyan 6 a hannun farar hula a Najeriya. Ilyasu Kasimu ya aiko mana da wannan rahoton daga Jos. Sojojin rundunar yaƙi da tarzoma ta Operation Safe Haven kenan da ke Jos ke loda makaman da rundunar tasa ta kamo hannun ɓata gari domin a yi safararsu zuwa shalkwatar cibiyar yaƙi da ƙananu da matsakaitan makamai ta Najeriya, shiyar arewa ta tsakiya. Yau bikin da muke yi shine bikin zamu ba wa sabuwar hukumar da aka kafa ta Abuja a ƙarƙashin National Security Advisor, hukumar da take karban makaman da aka samu daga 'yan ta'adda, 'yan tawaye ko kuma za a ce barayi, bandits, su ne suke karban waɗannan makaman suke mai da su a inda ya kamata. Kwamandan rundunar ta STF ya shaidawa manema labarai cewa rundunarsa ta kama makamai ƙananu da matsakaita daga hannun ɓata gari har guda 500 da suka hada da bindigogi automatic ƙirar ƙasar waje guda 40 da kuma wasu ƙirar gargajiya guda 477. I want to most sincerely Ina son mika godiya ta gare ku a madadin shugaban wannan cibiya da ke yaƙi da ƙananu da matsakaitan makamai a ƙasa saboda wannan namijin aiki. Zan kuma so in ƙarfafa muku gwiwa don ku ƙara ƙaini ganin cewa an kamo dukkanin irin waɗannan haramtattun makamai domin rage illarsu ga al'umma. Bincike ya nuna cewa mutane 100,000 ne suka rasa rayukansu dalilin makaman da aka mallaka babu ƙa'ida a ƙasashen Afirka kamar su Somali, Kenya da kuma Najeriya. Hakan kenan ya sa cikin watan Mayun bara, gwamnatin Najeriya ta ƙirƙiro cibiyar yaƙi da ƙananu da matsakaitan makamai domin shawo kan ayyukan zubar da jini, kamar wanda ya faru kwanakin baya a ƙaramar hukumar Kanam ta jihar Filato da kuma wanda ke faruwa a wasu sassan ƙasar musamman arewaci. Sai dai yaya masu ruwa da tsaki ke ganin tasirin wannan cibiya kan daƙile ayyukan ta'addanci wanda mallakar makamai babu ƙa'ida ke haifarwa? We need to intentionally go beyond what I refer. Muna buƙatar mu kalli lamarin tsaron ƙasar nan tamkar wani abu ne da ya shige a yi kwalliya da shi. Idan aka yi la'akari da yanayin rigingimu a nahiyar Afirka, za mu ga cewa kusan kowa ma yana siyar da ƙananu da matsakaitan makamai. Don haka batun shine na saka idanu kan yadda makamai ke shigowa ko suke fita daga ƙasa. Beyond those, Bacin nuna waɗannan makamai wa duniya, me aka yi wajen ganin an hukunta waɗanda aka kama da su? Me aka yi wajen ganin an sirka musu tsautsauran ra'ayin da suke da shi? Kuma me aka yi wajen ganin an sake musu tarbiyya don dawo da su cikin al'umma? In ba haka muka tunkaro lamarin ba, lalle wata rana waɗannan makamai za su sake dawowa. those arms will come back. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, taskar VOA.